wannan aiki ba samu ba akai kan mu ne mukewa saboda muna so mu tsaftace unguwanmu ɗan ƙasa bai kamata mu zura mu gwamnati ido ita kadai ba saboda gwamnati da kuke gani ita kadai ba ta iya muna rayuwar duniya tashi in taya ka ne wai ko kuna tuno lokacin uwayenmu da kakinnan mu musamman suka kawo kungiyoyi na shara saboda a tsaftace unguwanni garuruka kai da kasar duka gaba daya me yasa ba mai da wayennan al'adun yanda kake kishi kake tsaftace gidanka ya kamata kai kishi ka tsaftace kasarka saboda kasar Niger ta muce mu duka